Labarai da ɗumi-ɗuminsa a kan harin da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Mali, wanda a yanzu yake alamta cewa alamu ne da suke nuna ana nufin AES Nijar Mali Burkina Faso da wani makirci, inda ake yunƙurin a kawar da shugabannin ƙasashen nan Nijar, Mali, Burkina Faso duka a kau da waɗannan sojoji. Wato, bayan an kau da Assimi Goïta sai a kau da Chani sannan kuma Ibrahim Traoré. Wanda wannan yunkuri nasu sun yo shi ne, wanda a yanzu wannan wani babban shiri ne da ake bayyana shi da cewa wannan wato haɗaka ta 'yan ta'adda wato da Jama'atu Nasarar Al-Islam JNIM da kuma FLA tabbas wani babban shiri suka kunso. Sai dai a yanzu ana kallon cewar shin makircin nan da aka kulla domin kauda shugabannin AES wato Chani, Assimi Goïta da Ibrahim Traoré, waye yake da alhakin hakan? Waye ya kitso wannan al'amari? A yanzu abin da ya faru a ƙasar Mali babbar izina ce, saboda dubban 'yan ta'addan da suka kwararo cikin ƙasar Malin har suka kwace iko da wasu yankuna, suka yi yunkurin wato kau da shugaban ƙasar da ma gwamnatin ƙasar ta Mali, wanda a batun da ake yi da sun samu nasarar aiwatar da haka, to da yanzu ba wannan maganar ake ba, sun dirfafi Nijar ko kuma Burkina Faso, wanda dama an fara gani tun farko wa suka fara nufa. Sun fara nufar Burkina Faso ne, inda wato Ibrahim Traoré tun lokacin da ya karbi ikon ƙasar kusan za a iya ambata cewa an yi masa yunkurin juyin mulki kusan so karo 18-19 ko ma 20, wanda an so kifar da gwamnatin tasa, kuma 'yan ta'adda su ma suna ta fama a wannan wato yankuna na ƙasar, amma ba su samu nasara ba, inda babban shirin da suka yi dama wanda suka so fara kawarwa wato Assimi Goïta, ƙasar Mali ita suka fara so su kau da ita, sannan su darfafi Nijar da kuma Burkina Faso. To a yanzu ƙasar Malin su ma alhamdulillahi shirin nasu duk da irin ƙarfi da yi ba su kai ga cimma abin da suke so su cimma ba. A yanzu hasashen da ake yi wannan wato kau da gwamnatoci da ake yunkurin yi na AES, wato wasu na zargin wato Faransa suke zargi da hannu cikin al'amarin, saboda yanda Faransa wato ta bari waɗannan ƙasashe suka kubuce mata, ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso. Faransa har yau na da takaici da ciwon wato kubuce mata da waɗannan ƙasashe da suka yi, da korata da suka yi, kuma wanda kowa ya sani Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da take bawa Faransa arziki, wanda Faransa take kwasa. Kuma haka zalika ga ita kanta Malin, ga Burkina Faso. To a yanzu duk wannan arziki da Faransa ke samu ta hanyar waɗannan ƙasashe babu shi, kuma sun kore ta, alhalin kuma ita ce wadda ta kasance ta raine su, ta ba su ‘yanci. Kuma a halin da ake ciki wannan kora da ƙasashen suka yi wa Faransa ya yi wa shugaban ƙasar Emmanuel Macron ciwo, kuma ya ci alwashin dawowa cikin ƙasashen, inda ake kallon wannan hanya na daga cikin wato hanyar da za su dawo cikin ƙasar idan aka kauda shugabannin mulkin sojin a yanzu, aka kafa dimokuraɗiyya, yayin da 'yan ƙasar gaba ɗaya na AES suke nuna babu su babu wannan wato dimokuraɗiyya, babu su ba dimokuraɗiyya. Hakan yana nuna cewa sojoji suke bukata su ci gaba da yi masu mulki. Kaga idan haka ta ci gaba da tabbata, shikenan babu Faransa ba kayanta, kuma kullum burin Faransa shine dawowa cikin waɗannan ƙasashen. A yanzu dai ana kallon abin da ya faru a Mali kamar hanya ce da aka ɗauko domin kau da gwamnatocin nan ga baki ɗayansu. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa a yanzu da suke wakana ga waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda a yanzu ake kallon wato abin da ya faru yana alamta cewa tabbas gwamnatocin nan na Nijar, Mali, Burkina Faso su ƙara tashi tsaye domin kare kansu, saboda abubuwan da suke nufato su, dubban 'yan ta'addan da aka kwararo domin kauda wato tasirin wannan ƙasashe, ko mu ce wannan mulki na CNSP da kuma mulkin Mali da kuma mulkin wato ƙasar nan ta Burkina Faso, abu ne wanda ya kamata su ƙara tashi tsaye. To masu saurare, me za ku ce kan haka? Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, ku dangwala mana alamar subscribing domin samun rahotannin labarai kan